je ma ai wayan da nake adashi da shi da ne adashi wayan na sai a kasuwa mi komun buta in zagaya yawa zan zagaya ne ku a kunne yake a kunne yake kumundu kai yau kin yi kyau na wayan ku ko yawa ai na da amfani da ita ka gani da irin dannan nan irin hakan nan bai da kyau daga ajiya na baki riki bana so ba abin da na taba na ga wani abu an sa delete ko ali ne delete ali ina ji sai kai na danna shi delete kenan fa all delete mun dadi sai na danna bani fangon waya na do Allah bani ko bana so haka kin danna mun yanzu duk abubuwan da suke ciki kin share kenan wani ai kauyanci ne da ganin waya kin ta taba waya har kira ta saka mun delete all to ni ne kike mun wani irin kallo sama da kasa kina mun irin gani kaman mutun da mutum ni bana san haka yanzu Ali din kuma ba zan iya danna shi ba wani Ali an ce miki delete all kuma ka ta sake mun haka na ga miki kenan gaskiya kake mi wa ya zaka diga mun wani tsawa kamar ni na kai jima nan ina magana kina magana kamar mutum da mutum to na ga miki ni ba na son irin haka yanzu sai na sake komawa kasuwa an sake saka mun duk sunayen abin da ba na so ka rike mutuncin ka can gaskiya kiman ba haba dan Allah dan me yasa zaka ni kira ni wai ba kauya dan kawai na wani danna wani delete Ali ha sha kawai. Ni ce taku Beatrice Auta wanda kuka fi sani da Stella Arewa 24. Domin kallon sabobin shirye-shirye na ku je YouTube channel ina mai suna Stella Arewa 24. Ku danna like button, sai kuma ku je ku danna subscribe, sai kuma ku danna wannan ƙararrawar wato notification button. Na gode masoyana.